musamman godiya maras iyaka ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Da Allah saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Hukumomin nan guda 13 suka zaɓi Dr. Abdullahi Bafabici domin ya daga tutar NNPP a takarar sanata na Kano Arewa. Godiya ta musamman ga jagoran kwankwasiya na duk duniyar nan, shugaban ƙasar Najeriya na gobe. Kwankwasiya amana ina so in yi al'ummar Kano ta Arewa albishir akan wannan wurin tsayuwa. Akwai 'yan takarkarinmu mutum 20, 'yan takarkarinmu mutum 20 da mutum 10 da mutum 7 da suke takarar majalisar tarayya, da mutum 1 da yake takarar majalisar wakilai, da mutum 2 da suke takarar gwamna da mataimakin gwamna. Wayannan mutum 20 da suke kan wannan wuri, in Allah ya yarda za mu yi gwagwarmaya, za mu yi yaƙi, za mu fito kwanmu da kwarkwatonmu, za mu ci zaɓe kafin ƙarfe 12 na rana. Idan akwai wani maras kunya, idan akwai wani tsagera, idan akwai wani daƙiƙi, idan akwai wani mai baki zai zo yanke sakamako, to idan ya zo mana za mu yi masa bul. Idan bakin uwa bai kai shigar ba, al'ummar Kano ta Arewa za su kai shigar. Idan dakikanci bai kai shigar ba, al'ummar Kano ta Arewa za su tattake shi. Idan shakiyanci bai kai shigar ba, al'ummar jihar Kano ta Arewa za su yi daga-daga da shi. Ina gaya muku cewa wannan karo bakin fama.